Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana Tusfule Nijar barkanmu da wannan dare. Ito abubuwa dai da suke faruwa a gabas ba su da kyau saboda tashe-tashen hankula tsakanin Iran da haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila. Abin yana ƙara ƙamari kuma yana nufin ya ɗauki wani sabon salo, inda yau Iran sun ka fara amfani da makami mai suna Al-Fattah, wanda har sun ka amshe a jawa, bi ma'ana sararin samanin haramtacciyar ƙasa sun ka karɓe shi a wannan lokaci, suna yi abin da sun ka ga dama. Yanzu ma Al'arabi sun wallafa suna gargaɗin 'yan Isra'ila cewa su yi ƙoƙari su fice da ƙasar ko kuma yunwa ta kashe su a wajen Malaje, inda Amurka take gargaɗi, inda ma wasu bayanai suke nuni Amurka na iya shiga faɗar yau ɗin nan da dare. Amurka tana iya kai ma Iran hari. Donald Trump ya ce suna iya shiga kuma suna iya ba sa shiga su koma filin tattaunawa, wanda Isra'ila sun fitar da sanarwa cewa sun yi leƙen asiri, sun tabbatar da cewa Pakistan da gaske take so ta yaƙe su. Pakistan tana son ta yaƙe su saboda tsanan Yahudu da sauran abubuwa da alaƙa su da addinin Islama, inda a gefe guda sojojin Iran na ruwa sun ka shirya tsaf don jira Amurka ta kai hari, su kai ma jiragen Amurka hari waɗanda suke gabas ta tsakiya, da kuma cikin wannan teku akwai wani yanki na Amurka, wannan teku na Gulf, su kai musu mummunan hare-hare da sojojin Amurka da suke wasu ƙasashe a ƙasashen nan na Larabawa, inda Al Jazeera sun ka wallafa cewa Hezbollah sun ce suna shirye, Amurka tana wani abu za su wani babban motsi. Lallai sun ce za su harraka, kuma wannan harrakawa da za su yi babban motsi za su yi. Kun san Hezbollah tun da an ka tsagaita wuta, duk zalunci da Isra'ila take yi ba su kai ko hari guda. In kun ka mance Hezbollah su ne waɗanda sun ka kai hari ɗakin kwanan haramtaccen Firaminista Benjamin Netanyahu a watannin baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwan wannan group ko in ce na wannan channel, wannan ba filin ba ne, da gaske ne, kuma yau na hare-hare na Iran kenan, cewa Hirsu Sauris al-Irani sun ka tabbatar da cewa bada anal muwajjahatu saniyatu ashara, mun fara gaba da gaba kashi na 12 na aiki na alwa'adu sadiq, alƙawali na gaskiya kashi na 3, bitilaki sawarikh sagilu thaqila wa ba'idul mada, wajen cilla miyagun su makamai masu cin dogon zango, masu balbalen bala'in da tsanani da tashin hankali da kuma fitina, waɗanda ke razana abokan gaba da maƙiya. Assalamu alaikum Tusfule Nijar. Mun ce muku jagoran musulunci na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei zai jawabi, ya gabatar da jawabin. Cikin jawabin nashi ya yi matuƙar bayyana abubuwa, inda ya ɗauki wani mataki, ya ce jagoran musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗi ga ƙasar Amurka, ya ce muddin Amurka ta kuskura ta kawo farmaki a Iran, to Amurka za ta fuskanci mummunan martani ga Iran, wanda sai ta yi da damar shi, za ta fuskanci mummunan martani da tarihin ta ba taɓa ganin irin shi ba. Lalle ta ce muddin Amurka ta kuskura ta shiga cikin yakin, Iran za ta mai da martani zafafa, Amurka za ta fuskanci martani daga jamhuriyar musulunci ta Iran, wanda tun a tarihin Amurka ba ta taɓa fuskantar martani a kan shi ba, a cewar shugaban juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei a cikin jawabin da ya yi a yau dinnan ranar Laraba le 18 juin 2025.